ai na kowa ina gaya ma ina jin Allah ka bi duniya san to wani ya kake so sai kin ga inda ka san sabon ango ha to me kaga nayi wani abu kaga nayi to kuma duk abin da kai baka ma san kai ba na kuwa kai baka ma san kai ba ni ka san me yake faruwa wa alaikum salam Malam na murika an mun lafiya an mun lafiya alhamdulillah kake kai na koyo na ga tashin hankali ya ganka a firgice yo ba dole ka ganna a firgice ba me ya faru yanzu nan na biyo babba hanyar can na ga tashin hankali ina tsaye a bakin hanya ina jiran tsallako in zo wajen ku na kowa wani dan tirela da yato ji kake what yanzu wuce kai ka ce irin walƙiyar nan ta wuce na jikina na rawa kai na ga bala'i kuwa a shafin tirela suke haka suke da ganganci ganganci ba ka san wani abu ba na kowa da yayi wannan zancen to sai bani sai tuna min lokacin da ina yaran mota ka yaran mota ka san din Najeriya sarki ba garin da yake fito sai yau da a kware ma kuwa wannan haka lokacin ina yaran mota muka je kun shege ne kana kallo mun je Lagos da muka je Lagos aka yi wa mota trail load aka ci dam da kaya muka tafi ina wannan hawan da Lagos Mandela wannan dogon hawan Mandela shi dai da muka sai da muka gama hawan nan mun sabo gangara haba direba ya ce nan mu duka tafi nace uga lafiya ce mun ba matsala ta faru to nace uga me faru sai ya ce mun tayar mota ta kunce aiki ya samu maza aiki ya samu maza nace to daya yanzu me za a yi nace faka zami nace ba sai ka faka ba kamu guri ka daya dan nan na fice daga cikin motar nan da ruga da gudu na bu wannan taya charab na ga maka na kowa na kamo tayan nan na zo na makala tsare na zo na makala ta a cikin motar nan motar tana tafiya ba tana tafiya na makala ta a cikin motar nan na daure kuma ba a tsaya ba ke ba ni din ba kenan ai aiki ne ka san mutum yayi aiki ko ba ka wani kowa wannan magana ta gaskiya ce ni kuma sai ya tuna mun lokacin da kai da ne aikin pilot jirgi pilot share jirgin sama ba Allah ya ji kan dan kabo Allah ya ji kan dan kabo ne lokacin ai yaron gidan ne ni Allah sarki aka dauke ni aka ce kai na kowa share jirgin sama za ka dinga nace to alhamdulillah Allah ya kara lafiya da an gaya ma wata rana an tashi za a kai alhazai to lokacin aka samu wata matsala ranar ban share jirgi ba aka dawo alhazai aka yi sama to sai da aka yi sama sai ya yi mai tuƙe jirgi sai ya ji irin ko kwari ne ko me dai haka sai ya zo ki cewa anya ku da ko ya share jirgin nan kuwa muna sama kwalan turanci ya kaza iya wannan turanci da na turawa ya akai baka share jirgi ba nace a to ai yalla wannan ai mai sauki ne ai akwai hikima ta mu sai kawai dan gaya ma sai nace wani fasinja zai mun gaddama na ce kai ka saurara ni ina a cikin hikimomi na aikin shari'a a saman jirgi ba wanda ban iya ba Allah za ka yi ina dan kwakwala saka wani dora shi akan jimare na sake dauko duk gaba da dora sun fi su 2000 nawa na dora su akan gajimare jirgin direban yace ina ka kai su mutanen din na tare su kaf har direban ma hi kansa na dora shi akan gajimare sai na share jirgin gaba ɗaya na daga shi na zazzage duk wata kura gyara aka sa turaren kamhi a ciki kawai da gama kowa sai aka mai da shi dan nan kawai sai a jirgin sama ka share kai kama ni na mutane amma na kowa kai kama kowa na kai Allah tsine makare ta za ka ce jirgin kai ina akai kai ya kuma na kowa akai kai Amina!